أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته am jama'a yau mun zo muku bayani a game da fassarar mafarkin tsiraici. Jama'a kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share ku like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Mutumin da ya mafarkin ya gan shi tsirara, gashi yana jin kunyan mutane, yana neman abin da zai rufe tsiraicinsa. Wannan mafarki yana nuni ne akan ɓoyayyen sirrin shi ne zai ɗaiɗaitu. Idan kuma a mafarkin sai ya ga baya jin kunyan mutane sannan baya neman abin da zai rufe al'auransa, to wannan shi kuma yana nuni ne akan Allah zai arzinta shi da zuwa aikin haji. Sannan mutumin da ya mafarki ya gan shi tsirara ga al'auransa a rufe, gashi shi kuma a zahiri shi ba mutumin banza ba ne, to wannan mafarki ana mishi tawili ne da samun afuwar Allah da rangwame da babban rabo. Malam ya ce idan kuma shi mutumin ba ma'abocin gyara ba ne, ba mutumin kirki ba ne a zahiri, to wannan mafarki ba alkhairi ba ne, ba abin yabo ba ne. Sannan Malam Karmani ya ce mutumin da ya mafarki ya gan shi tsirara sannan ya tsiraitu saboda wani al'amari da ya makana a gare shi. Idan al'amarin ya zamo al'amarin na addini ne, to Malam ya ce wannan yana nuni akan zai kai matuƙan alkhairi ne da ibada da kyautatawa. Idan kuma al'amarin ba na alkhairi wani irin na duniya ne, to wannan saɓon Allah ne. Saɓon Allah ne da baƙin ciki, gwargwadon da zargi da masiba, gwargwadon yanayin wannan aiki da aka ga ana yi. Sannan mutumin da ya gan shi tsirara a cikin kasuwa ko kuma cikin taron jama'a, gashi ana ganin al'auransa a bayyane da ainihinta, ga mutane suna kallon shi, sannan gashi yana jin kunya, wannan yana nuni akan wani aibin shi ne da yake ɓoyewa zai bayyana, wanda aibin baya so wannan aibi nashi ya bayyana. Malam ya ce kuma wa rubbama dalla zalika ala intihaki suturu, wannan da yawa ma yana nuni akan ketawan suturansa, ketawan wani ɓoyayyen al'amarin shi. Sannan idan mutum ya yi mafarki ya gan shi tsirara a masallaci, Malam ya ce wannan mafarki yana nuni ne akan bayyanan addininsa da sallolinsa da karatunsa da shugabancinsa da abin da ya kama da haka. Saboda yawan mafarkin tsiraici a masallaci shi ana ganin alkhairi ne, saboda shugaban mazhabin Maliki, Imam Maliki ya taɓa yin wannan mafarkin, ya aika da fassarar shi wajen shugaban fassarar mafarki shine Ibn Sirina, ya aika da wannan bayani wajen shugaban fassarar mafarki, yake ce mai ya gan shi ya yi tsirara a masallacin Ka'aba. Shi ne shugaban fassarar mafarki Ibn Sirina ya ce ai mai wannan mafarkin yana nuni ne akan zai bar duniya bai da zunubi ko ɗaya. To sai sa su malaman fassarar mafarki suna kafa hujja da mutumin da ya mafarki ya gan shi a masallaci, wannan ana ganin ibadan shi ne ake nuna mishi. Sannan mutumin da ya mafarki ya gan shi tsirara, amma ga shi da wani shashin abin da yake rufe jikin shi da shi ba gabaki ɗaya ba, to malamai sun mai tawili da wannan wani mutumi ne mawadaci wanda dukiyan shi za ta wuce, amma wani ɗan ragowa zai yi saura. Shi ne malam ya ce sai ya kiyaye daga haka. Sannan mutumin da ya mafarki ya gan shi tsirara, gashi bai da wani abu da zai ɗaura, gashi ba wani mutum da yake kallon al'auransa, sannan kuma shi bai ma san a tsirara yake ba. To malamai suka ce idan mara lafiya ne, Allah zai ba shi lafiya.
idan kuma yana cikin baƙin ciki ne Allah zai tafiyan masa da baƙin cikinsa, idan kuma ana bin shi bashi ne to Allah zai biya mai wannan bashin, idan kuma mawadaci ne to dukiyarsa za ta wuce ko kuma zai sai da gidan shi ko kuma zai rabu da matansa. Kuma malamai suka ce wa rubbama dalla ala taubatin, wannan ma da yawa yana nuni akan tuba. Sannan malam ya ce da yawa kuma wannan ma yana nuni akan mutum zai tsiraita da duniya zai rufu da lahira. Sannan mutumin da ya mafarki ya gan shi ya gudana gashi a tsirara, to wannan mafarki yana nuni akan za a tuhume shi da wata tuhuma wanda zai kuɓuta a gare ta, saboda zancen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa. Sannan mutumin da ya mafarki ya gan shi tsirara gashi kuma shi sarki ne, to wannan mafarki yana nuni akan za a tuɓe shi ne akan sarauta. Malam ya ce balle ma idan ya ga wani ne ya tuɓe mai suturan nashi. Sannan malam ya ce idan ya ga wani ɗan abu da zai rufe jikin shi, to wannan kuma yana nuni akan matsayin shi ne zai ragu, ba za a tuɓe shi duka ba. Sannan malam ya ce idan mace ta yi mafarki ta ganta tsirara, wannan mafarki yana malam ya ce ba alkhairi a cikin shi. Idan kuma tana da miji, to wannan yana nuni akan mijin ne zai sake ta. Idan kuma ta yi mafarki ta ga hakan a cikin kasuwa ko tsakiyan kasuwa ko cikin mutane, sai ta ga ko ta yaya murfin kanta ta yi tsirara, malamai sun ce ana ma wannan mafarki tawili da masiba ne mai girma, ko dai a gurin mijinta ko kuma wajen wanda ya tsiraita ta ko kuma a kanta ko kuma a dukiyanta. Sannan kunyanta zai gushe. Malam da ya ce ba ma alkhairi a wannan mafarkin a wajen mataye gabaki ɗaya. Malam ya ce macen ƙaramar yarinya ce ko tsohuwa, duka dai gabaki ɗaya ba alkhairi. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. In kuna da ƙarin bayani sai ku bibiyo mu a YouTube channel ɗinmu, za mu kasance masu sauraron ku insha Allah. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.